Wato ina samun tambayoyi da yawa ne yadda ake buɗe Binance da kuma yadda ake amfani da Binance. So na yi wannan bidiyon ne saboda amsa waɗannan tambayoyin, amma dama na yi niyya zan yi course ne wanda zan fara daga scratch na cryptocurrency har zuwa ƙarshe. Amma in dai ka kasance da wannan channel din zaka fahimci komai da komai. Zan fara yin bidiyon nan kafin nan na zo na yi sauran bidiyoyi tunda da mutane suna buƙatar wannan din a immediately. So da farko zan fara yi mana bayanin Binance kafin nan mu je in mana bayanin yadda ake register, yadda ake verify, yadda ake P2P da kuma deposit da withdrawal. So shi Binance da muke gani, shi Binance kamar yadda muka sani, shi Binance online exchanger ne na cryptocurrency wanda yake exchanging cryptocurrencies sama da 200. So akwai cryptocurrencies da yawa a cikin Binance wanda ake exchanging din su, sannan kuma babban amfanin Binance ko kuma advantages din amfani da Binance akan sauran exchanges saboda shi yana da low trading fee. Kun gane, yana da low trading fee. Sai kuma abu na gaba, hanyoyin da ake samun kuɗi a cikin Binance sun hada da investing, trading, staking, mining, referral program din su, sai kuma margin trading da kuma Binance Launchpad. So akwai abubuwa da yawa bayan waɗanda na lissafa saboda Binance shi kullum ƙara girma yake. So sai kuma yanzu za mu yi cikin bidiyo zan nuna mana yadda ake registration din shi da kuma yadda ake komai da komai na Binance. Za ku fahimci interface na Binance bai da wahalar fahimta. Okay, amma za ku kasance da mu a cikin bidiyon mu na gaba inda za mu muku bayani yadda abubuwan cryptocurrency suke da kuma abubuwa sosai dai wanda ya kamata a ce kana da knowledge akai. Ko da ba za ka yi amfani da cryptocurrency don ka samu kuɗi ba, ya kamata a ce kana da ilimi akai. Ya kamata a ce kana da ilimi akan yadda ake transaction din shi, ko da ba za ka dinga amfani da shi a matsayin hanyar da za ka dinga samun kuɗi ba, amma ya zama da cewa kana da ilimi akan yadda ake transaction din shi. Okay, yanzu za mu je cikin wayar mu, zan nuna muku yadda ake register Binance da kuma yadda ake verify din Binance da dai duk sauran abubuwan da ya kamata a ce ka sani. Okay, idan yau ne farkon zuwan wannan channel din, kada ka manta ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu alamar liking akan wannan bidiyon. Okay, idan ka danna link din da yake description wannan bidiyon zai kawo ga gurin da zaka yi registration. Ni barin jan yi registration with email, zan zabi email din zan yi registration da shi, sannan sai na karasa registration din dan na confirm. So idan ka sa email ɗinka ko phone number ka anan zaka sake ka danna confirm, bayan ya nuna ma referral ID, wannan shine referral ID dina. So sai account successfully created. Okay, normally yanzu za mu je mu danna kan alaman I agree sannan sai done. So abu na gaba shine verification. So kamar yadda kuke gani gashi nan kai creating account ɗinka, abinda kake da bukatar yanzu shine ka je kai verify din account ɗinka. So za mu je verify now. Wajen verification din account ɗinka na Binance za ka yi amfani da e-dining ɗinka o voters card ɗinka. So sun ce za ka iya a browser, tunda yanzu wannan a browser ne ko kuma wannan, sai ka je kawai ka je kai application ɗin su direct, ya fi daɗi. Okay, za ka je kai downloading applications ɗin su ne idan baka da shi. Ni already ina da application ɗin, kawai ina yi muku wannan for the purpose of the video ne. So wajen verification kawai idan ka zo ga yadda ake verification din yana within 7 minutes ba za ka samu, za a maka verification. Za ka zo ka zaɓi country da farko, ma Nigeria ne ko Niger ne ko wani country za ka iya ka zo ka zaɓa, sannan sai ka zo ka zaɓi personal information ɗinka, government issued ID card da kuma wannan ɗinka duk za ka zo ka saka. Tunda ka zaɓi Nigeria sai mu je continue. Anan za ka sa first name, middle name da kuma last name, amma ka tabbatar yayi tally, yayi daidai da idan za ka amfani da BVN to sai ka tabbatar yayi daidai da na kan BVN. Idan kuma da nan NIN za ka amfani da shi ka tabbatar da yayi daidai da na kan NIN, sai ka je ka yi continue. Za mu zo mu zaɓi nationality again. So that means inda za su sai mu saka date of birth din mu. Za mu zo mu saka residential address wanda yake kan wancan ID card din. Za mu je continue. Address din mu za mu zo mu sa, dole sai mun sa address daidai. Idan ka saka, za ka zaɓa da menene za ka yi verifying. Idan da BVN ne ko da NIN number za ka iya yi automatic da wuri, kawai za ka sa za su yi maka verifying.
sai kuma nin slip da kuma kaga yanzu ba sa karban nin slip din ma. Nin slip is not accepted. National ID da suke karba plastic ne. So kawai abinda zaka yi ka zaba BVN ko nin, kawai sai ka je ka saka nambobin direct kawai da a sauwake. Za mu je continue, zaka zo ka saka BVN ɗinka. Da zaran ka saka BVN ɗin zai wuce, zai je zai yi verification, zaka yi fiskan ID verification na fuska. Da zaran ka yi ID verification na fuska za su wucar da kai, za su barka ka je ka yi abin da ya kamata a ce ka yi. Ok, bayan wannan ka gama ka yi verification ɗinka zai zama pending. Idan ya zama pending, anan za ka zo ka samu, anan za ka gan shi a pending ɗin, anan za ka zo gan shi a pending. Amma yanzu kun kalla is already verified nawa, so a pending is will be verified. Bayan ya yi verifying within some minutes kawai zai verifying, zai zama haka kamar nawa. Idan ya nuna ma haka ya zama verified. So sai kuma abu na gaba shine yadda interface na Binance yake. Yadda interface na Binance yake, wasu Binance ɗinsu yana zuwa a haka, wasu za su samu Binance ɗinsu a haka. So idan ka samu Binance ɗinka a haka, kawai abinda za ka yi ka fara canja shi, ko kuma in ce ka fara dawo da shi, ka fara danna kan alaman profile, sannan sai ka canja shi daga Binance Lite ka mai da shi Binance Pro. Idan ka mai da shi Binance Pro kamar haka, shikenan ka samu interface na Binance wanda kowa yake amfani da shi kenan. So kamar yadda kuke gani a ƙasa akwai jerukan menus guda 5. So a ƙasa akwai home, akwai kuma market, akwai trade, akwai kuma features, akwai kuma wallet. So home din nan shine inda muke kenan, daidai nan gurin inda zai dinga baka, inda za ka kalla abubuwa kamar yadda muke gani. Ana akwai P2P, Binance Academy, deposit da waye da waye. So kawai akwai favorite coins ɗinka wanda kai sashi a favorite, akwai kuma hot wanda suke da market cap mai karfi, da kuma gainers wanda yau suka fi tashi a kasuwa, da kuma losers wanda yau suka fi kasa a kasuwa, da new listing wanda aka sake su sabbi, sai kuma 24 hours volume. So waɗannan ba su da wani amfani sosai as a beginner for now. So abinda za mu mai da hankali anan shine bayan ka yi verification, shine yadda za ka yi zo ka yi P2P. So amma kafin nan bari mu nuna muku market yadda yake. Nan shine market, za ka kalla jerin coins kala-kala daban-daban wanda ai za ka zaɓa wanda za ka yi trading da shi. Sai kuma trade, inda za ka zo ka yi buy ɗinka, buy and sell ɗinka. Kun gani? Sai kuma features, idan mutum zai trading na features. Sai kuma wallet. So wallet din na ya rabu kashi-kashi ne. So tun akwai spot wallet, shine idan mutum zai spot trading. Akwai kuma funding wallet, shine idan har mutum idan har kudinka yana funding wallet, that means for P2P ne, zaka yi P2P. Amma zaka iya transfer daga wallet din, daga spot wallet zuwa funding ko zuwa features. Kun gani? So okay, kamar da kuke gani, idan kana so ka yi spot trading ne, idan ka zo ka za ka shiga P2P ta nan, ko kuma za ka shiga P2P daga home a nan. Idan ka je P2P, that means yadda ake siyan coins kenan. So kamar yadda kuke gani, bari muku bayanin P2P din nan da kyau. Kamar yadda kuke gani a nan gurin, za ku kalla trader ka ci, wannan shine sunan wannan mutumin kenan. So wannan mutumin yana da trade, yayi trade a guda 859 a Binance, kuma completion rate din shi 99.10% ne. Kun gane? Sai kuma time da yake da shi a nan za ku kalla 15 minutes ne. Bayan 15 minutes kuma shi price din shi yadda yake sai da dola yanzu 854 ne daidai. So a quantity din dalan da yake da shi wanda zai siyar, kai kuma zaka siya kenan. So ga quantity din shi 147, gashi limit din da yake siya da sayarwa, baya siyan abun da ya kasa da 100,000, daga 100,000 ya zuwa 126. Amma ko nawa ne fa zaka samu wanda zai siyar maka. Zaka iya ka zo ka yi navigating ka zaba 4,000, kaga wanda suke siyarwa daga 4,000 zuwa 200,000 da wannan. Kowa da range, kowa zai zabi range din da zai siyar da kunashi ne, ko 10,000 kuma nawa ne zaka zo ka yi filtering ne kawai ka zaba na nawa zaka siya, zaka kalla wanda zai siyar a daidai amount din. So idan ma za ka yi amfani da wani payment method daban ne, ka tabbatar za ka yi amfani da bank transfer ne. Kar ka je ka zaɓi ko wani access bank ko wani abin nan, kawai ka je bank transfer. Idan ka je bank transfer ka zo ka kashe wannan, idan ka da Binance ɗinka haka, shine za ka siya, za ka siyar. To sai kuma mu je yanzu mu yi placing order, mu sayi USDT a cikin Binance. Za mu zo mu yi buy,
tunda mun gama karanta rate din shi mun fahimci nawa yake sayarwa nawa yake siya. So anan idan muna son abu na 5,000 ne za mu zo mu rubuta 5,000. To a kasa kun kalla idan za mu bashi 5,000 ga USDT da zai bamu 5.85. idan kuma dama mu ba namban naira bane, mu namban crypto ne, za mu iya mu zo nan sai mu zaba mu ce muna son USDT guda 10 nawa kenan zai kama. Idan kun ga mu rubuta mishi USDT guda 10 to gashi nan a kasa ya nuna mana fiat amount abinda zai kama in naira 8,540. kun gane. Idan kuma da naira ne muke so ya zama na limit na naira ko muke so mu za mu kazo kasa 8,500. kun ga crypto da za mu samu 9.95. so bari mu je 5,000 za mu je buy with zero fee. idan muka zo buy to a nan gurin mutum ya kula kar ya zo ya rasa kuɗin shi. idan muka zo buy za ku samu cewa akwai time a sama yana tafiya 15 minutes, akwai alaman chat, akwai kuma alaman make payment da kuma cancel. so nan shine alaman chatting, kowa idan ka buɗe za ku karanta menene ka'idodin shi da wani abu. so sai ka zo ka yi back ka zo make payment. idan ka zo make payment za a baka account number ga time yana kirgawa, ka tabbatar ka je ka yi transfer a wannan account number, ka tabbatar kuma sunan da ka tura shine sunan da yake kan nan. idan ka tura kuɗin ka tabbatar ka tura kuɗin kafin nan wannan time din ya kare ka zo ka danna mishi transfer notified seller. idan baka danna wannan transfer notified seller ba har time din nan ya kare za a yi canceling ne ko ka tura mishi kuɗi Binance ba su sani ba. so idan ka copy account number ka je ka confirm sunan ka tura kuɗin sai ka yi sauri ka zo ka danna transfer notified seller within time din nan ya kare. so bayan haka ni yanzu ba siya zan yi ba, na riga da nuna muku yadda ake siye da siyarwa a cikin Binance din kenan. so sai kuma abu na gaba shine idan har mutum zai siyar zai zo sell ne kamar yadda muka yi na sell haka za mu yi na buy. Kamar yadda muka yi na buy haka za mu yi na sell. so idan muka zo za mu yi selling ne, so da farko za mu je mu yi adding payment method din mu, shine za mu zaɓi bank transfer. idan muka zaɓi bank transfer muka sa account number mu za mu zo mu zaɓa fiat muke so mu sayar ne, nawa muke son fitarwa, 2,000 muke son fitarwa ne ko kuma muna son fitar da dala 10 ne, nawa za a bamu a naira. duka dai a lissafi dai ko ma me dala 12 ne ko ma me zai faɗa maka nawa ne zaka cire a naira nawa ne, ka gani. so sai ka danna sell. ni yanzu bana son sai da komai. idan ka yi sell dama ka sa bank method ɗinka, shi zai je payment. idan yayi payment a wannan account ɗin da ka saka shi zai tura, zai faɗa ma, shi zai danna ma transfer notify seller. kai kuma zaka kalla amma kada ka sake mishi kaya, sai ka je ka duba ka yi confirming kuɗin ya shiga account ɗinka sai ka sake mishi kaya. ok mun gama da wannan bangaren. sai kuma abu na gaba shine deposit and withdrawal. deposit and withdrawal shine kaman ka tura mutum USDT ko mutum ya tura maka USDT ko mutum ya tura maka wani coin na crypto daban, kun gani, kaman Dogecoin, BNB, ADA, Cardano, kowane irin coin idan za ku tura. yanzu mu je mu yi deposit. idan har mutum zai tura maka coin ne USDT, TRX ko BTC, kowane coin zai tura maka. idan USDT ne zaka zo zaka danna kan USDT. idan ka yi searching USDT ka danna USDT, akwai network akwai BEP20, akwai kuma waɗanda aka fi amfani da su, akwai ERC20, akwai kuma TRC20. to majority an fi amfani da TRC20 ne. yanzu bari mu baku misali da shi. amma idan har aka ce ma za a faɗa ma network ka dinga tambayan network, kun gani. network ɗin wannan TRC20 shine wannan kenan. zaka ɗauki wallet address ɗinka nan gurin zaka danna shi zai yi maka copy. ka copy wallet address ɗinka kenan zaka iya ka je ka tura ma wanda zai tura maka wannan coin ɗin. da zaran ya tura ma wannan coin ɗin zaka dinga receiving ɗin coin ɗinka. dan ka duba history zaka dinga duba idan ka yi receiving na coin ɗinka. so mun gama da wannan bangaren depositing. zaka idan kai mistake a wallet address zai tura kuma ba zai zo gurin ka ba zai koma gurin shi ba. shi yasa ka kula ka tabbatar ka sa network daidai. idan BEP20 aka ce ma BEP20 gashi nan, idan kuma TRC20 aka ce ma TRC20 gashi can kamar yadda muka yi. to sai kuma withdrawal. that means kenan idan zaka tura ma wani coin zaka zo ka danna kan withdraw. idan USDT ne ka danna kan USDT. to akwai send via crypto network da send via email. send via email shine wanda zaka tura ma wanda yake da Binance, kawai zaka tura mishi ba tare da charges ba. wannan kuma idan kuma da crypto ne zaka zo idan zai baka wallet address din shi kamar wanda muka kufa, idan ya baka ka zo ka saka anan sai ka zabi ka tambaye shi wani network ne
ya faɗa maka wani network ne, kun gane. Sannan sai ka zo ka saka network din idan TRC20 ne ko kuma network din BEP20 ne ko ERC20, kowane kalan network ne ka tabbatar ya faɗa ma network, sai ka zaɓi network daidai da abin da ya faɗa ma. Shikenan sai ka zo ka saka USDT. Kun kalla kowane network da kalan minimum abin da ake yin withdrawal, gashi na minimum 10 ne. So idan ka tura 10 zai receiving 9. Binance na daukan $1 ko kuma ce TRC network suna daukan $1 per transaction din TRC20. ko da dola miliyan nawa zaka tura mishi, guda ɗaya kawai za su ɗauka, kun gane. So idan ka ƙara ɗaya za ka kalla ka yi komai ɗin kan leveling, guda ɗaya za su ɗauka, ko guda nawa za ka tura, ko guda biyu ne kuma, amma ba a tura biyu, 10 ake turawa. So idan kuma BEP20 ne su ma akwai minimum, sai dai BEP20 su kan ma kwata-kwata ma charges ɗin su, tunda su asalin coin ɗin Binance ne, kwata-kwata charges ɗin da network ɗin suke yi kwata-kwata bai kai ko rabi ba. So idan za ka tura 6 USDT ne, wanda za ka tura zai yi receiving 5.7. kun ga abinda za su dauka charges din su shine 2 point something haka, 2.8 ko kuma 2.8 waye haka, shi za su dauka a matsayin charges din su. Ok, idan ka dauki wallet address ka sa komai daidai, ka tabbatar wallet address daidai, sai ka je ka danna withdraw, sai su tura maka OTP, sannan sai ka tura ma wanda za ka tura ma wannan coin din. Ok, a bidiyon mu na gaba zan yi mana bayanin trading, yadda ake trading na cryptos. Za ka zo ka zaɓa coin da za ka yi buy ko ka yi selling din shi, in ma features ne da kuma komai da komai, insha Allah. Mun gode sosai, kasance da ku tare da ni a cikin wannan bidiyon. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.